Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci a ci gaba da kawo muku bayanai masu mahimmanci akan aiki da GT Bank ta hanyar da yadda za ku gudanar da al'amura ba tare da wani tsaiko ba ko wani fargaba ba. To yau ina so zan yi magana akan transfer. Su masu savings account sun kasance suna ta fama da ƙorafe-ƙorafe na cewar miliyan 5 ta yi musu kaɗan wajen yin transfer kenan. To akwai hanya da dama yanzu da aka kawo wajen da za ka bi ka ƙara limit ɗinka na transfer. Akwai updated application na GT World. A da kowa ya san dama yake bayarwa ta naira miliyan 5 idan za a yi transfer. To yanzu za ka iya increasing ɗinsa ya zama naira miliyan 10 kuma da savings account ɗin naka za ka tura. Abin da duk ya kamata ka yi shi ne da farko za ka shiga cikin application naka na GT World kenan, za ka buɗe shi. To yanzu ga shi nan na kunna data na, zan buɗe shi wannan application ɗin. Yawwa, to ga shi nan na buɗe shi yanzu. Kun ga ba kamar wancan ba. Wancan in kafin a yi updating nashi in aka buɗe baya kawo wannan umarnin da ke bayarwa. Kamar yana so ya ce ka yarda za ka buɗe wannan application ɗin ne, shi ne ke nufin yes, I consent. Kun ga yadda yake ba da wani bayani na data privacy consent. Ga shi nan ba sai mun karanta ba dai ga shi nan kun buɗe za ku gani. To yes, I consent. Na buɗe shi yanzu. To a yadda yake kenan. To yadda aka bi aka yi upgrading nashi da farko sai ka zo ka shiga cikin nan, sannan sai ka zo nan sai ka ce log out. Idan ka yi log out sai ka koma Play Store. Ka nemi ina Play Store ɗinka yake a waya. Bari in nemo Play Store ɗina. Ga Play Store ɗina nan. Yawwa, to a Play Store ɗina sai in je nemo updated application na GT World ɗin. Sai in shiga nan sai in typing. Ga shi nan ma tun ɗazu da yake na gwada na yi. Ga shi nan application ɗin. To ni na riga na yi updating ɗinsa. Kai da ba kai ba kana yi zai nuna maka yana updating, amma ni na riga na yi. Shi yasa yanzu ya nuna min open. Kawai na buɗe shi. Na yi updating ɗinsa. Wannan shi ne application da ake amfani da shi da. Ba a amfani da shi yanzu. GT Bank ya wuce wannan al'amari yanzu. Yanzu na yi updating ɗinsa. To bari na ce open. Na buɗe shi. Sai in ce sign in. Ga shi nan ina so na shiga. I consent. To wannan ya zama updated application ne. Ni na riga na yi updating ɗin shi tun ɗazu. To na yi haka ne domin mutane ku gani, mutum idan ya ɗauko wayar shi ya zamanto zai iya updating kayan shi da kanshi ba tare da ya je banki ba ko ya wani kira customer service. A'a, ba ka buƙatar haka. Ka dai kalli wannan bidiyon sosai. Kawai idan ka zo ya buɗe haka sai ka danna transfer. Kana danna transfer ɗinka zai kawo ka nan. Zai ce frequent transfers. Your transfer limit is 5 million naira. Kamar yadda ka saba dama 5 million ne. To kai kuma increasing za ka yi. To kawai sai ka ce tap to change the limit. Sai ka danna ga miliyan 5 ɗin nan. To na da kenan. Sabon kuma da za ka yi requesting tunda savings account ne sai ka ƙara 5 ya zama miliyan 10. To sai ka ce new limit. Ga shi ka danna new limit. To bari mu sa 10 million naira. Naira miliyan 10. Yawwa, ga naira miliyan 10 nan. To mun sata mun ƙara daga miliyan 5 zuwa miliyan 10. To reasons for change. Me yasa za mu ƙara ya zama 10? GT Bank yana tambayar ka gaya mishi dalilin da yasa
transfer ka zai ƙara daga miliyan 5 kake so ka dinga miliyan 10. Kawai abin da ya zo marai shi za ka ce. Misali, za ka iya cewa because of high transaction. Because of high transaction. Ka gaya musu haka kana yin high transaction kenan. To shi kenan ya riga ya yi. Kawai sai ka ce abinda na ka ce continue. To za ka sa pin ɗinka nan. Kana sa pin ɗinka zai nuna maka ya tafi, ya je. Idan ka sa pin ɗinka a nan wajen ka danna zai nuna maka to ya tafi. Misali bari in sa pin ɗina. Sai in danna haka don. To ya tafi kenan. Ga saƙon da suka turo mun. Alert, your request has been submitted successfully. Please note that your new limit will be reflected within 24 hours business hours. To haka yana nuna mun cewa yayi nan da awa 24 shi wannan ƙarin amount ɗin da nayi zai tabbata akan application ɗina, sai in je kai tsaye in yi miliyan 10. Kuma ma za a sanar da kai cewar za ka iya yin miliyan 10. To yanzu kaga haka da nayi za ka jira nan da 24 hours kamar zuwa gobe kenan. Idan kai za su yi reply ɗinka cewar za ka iya naira miliyan 10. To wannan shine hanyar da za ka bi ka ƙara limit ɗinka na transfer ta GT World daga miliyan 5 zuwa miliyan 10. To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya shige mana gaba. Kar ku manta ku subscribing wannan channel ɗin. Za mu ci gaba da updating ɗinku, kawo muku da bayanai muhimmai akan yadda za ku gudanar da al'amuranku na GT Bank. Yanzu kuma a ƙarshe bari in ƙara tabbatar muku da cewar idan mutum ya samu matsala da ATM ɗinsa ko ya ɓata ko an sace, kai sauri ka danna *737 *51 *10 hash. Ka yi blocking katinka kenan. Ko da ya tambaye ka pin a ƙarshe sai ka sa pin ɗin da kake yin transfer da shi. Idan kuma account ɗin kake so gaba ɗayansa ka rufe shi saboda wata matsala da ta faru, za ka ce *737 *51 *74 hash. To account ɗinka ya rufe kenan, ba abin da za a iya fitarwa daga ciki. Idan an tambaye ka pin, transaction pin za ka sa wanda ake canja shi ta hanyar *737 *5 hash. Sai kai selecting create pin number 1, ka sa last 6 digit of your ATM card, sannan ya tambaye ka pin ɗin guda 4 ka sa, sai ya nuna maka za ka iya transaction. Kar ku manta ku subscribing wannan tashan. Za mu dinga kawo muku muhimman bayanai da za ku gudanar da kanku a cikin application ɗinku na GT Bank. Sai kun ji kuma daga gare mu.